dan Hashim ne naka Khamis yake sunana mabina izalani me kyauta ta dani kai ma kai sunani ka rike ta abokina babban limamin mu Sheikh Sani uce jamu mun bi ka da kayin mu fatan mu muje janna masanin addinin mu nabiyu a izalar mu Sheikh Yusuf Samban mu burin sa abar barna fatawa ka tahuni ku hada shi da Sheikh Sa'i baban mu muna du'a'i Allah ya dadu kwana aiki baida munka kowa ya shaida ka Sheikh Nasir ingaka aiki baya kwana da halinka muke sanka mun shaida mukaminka ga wazirin mu yo barka Isa mabiyin sunna.